Kaya ina magana babu wanda zai ce kala sai ka ce na zame ku kun yi in sallah rayuwar nan fata mu babu tsoron Allah. To assalamu alaikum masoya. Kamar yadda kuka sani sunana Shehu na Allah. Wa alaikum salamun shigo bara'atu mai kyau da kwalliya a bayan mata a dangari ina kika boye gaba daya. Assalamu alaikum sunana Ismail Zito. Assalamu alaikum yan garin nan ku zo wani bako da ya sauka. Ai ni ne dan damu. Kin yi shiru kina ta sauri shi wai ne haka ga wata tsohuwar jakarki kamar zaki kai nika. To jama'a sunana Jarumi Abdul Nas. Mun zo muku da sababbin channel din wanda za ku dinga samun nishaɗi da waƙoƙi da kuma fina-finan barkwanci. Ina muku albishir da cewa lalle ku je ku kuma na subscribing Almuru TV da kuma Chakwaikiya Hausa TV. Inda za ku samu sabbin comedies na a kurkura Chakwaikiya Hausa TV tare da Almuru TV. Dala ku je ku yi subscribing. Ba faɗa ba ne kawai je Ku shiga ku danna mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawan sanarwa. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Ba zai da dan Allah da ya zaki yi bani. Wallahi ban ga amfanin rayuwar nan ba wallahi wallahi. Dan da ma. Wallahi wallahi yani zan da fadari wallahi wallahi fadari na da rana wallahi Jiya nan ta aika min san wa yare ne. Kai ku sake shi. Ka sau dan tsalan wa sake shi. Saude! Amma wallahi Saude ba shi da mutunci na rantse da Allah. Na rantse da Allah in kina da mutunci. Yanzu na fara rijiyar nan kuma yanzu dan Allah ki ce me? Haba mai gida, na yi haka ne don gwada karfin soyayyanka. Wallahi wallahi kariya kike dama kina so ne ba da rijiyar nan. Yan awakin da nake kiwo ne ba ki sayar ku. To wallahi ba ki ba. A shehu karka ya haka. Yaya wallahi ba ki ba. Allah ki saba gidan nan. Wallahi a kitan da na ki na ci. Wallahi wallahi ka bar gidan nan. Wallahi ka san Allah ne yayan ka ne wallahi zan tsine maka. Kar ka aikata haka shehu zan tsine maka. Kaya ina magana babu wanda zai ce kala sai ka ce na zame ku kun yi in sallah rayuwar nan fata mu babu tsoron Allah. To assalamu alaikum masoya. Kamar yadda kuka sani sunana Shehu na Allah. Wa alaikum salamun shigo bara'atu mai kyau da kwalliya a bayan mata a dangari ina kika boye gaba daya. Assalamu alaikum sunana Ismail Zito. Assalamu alaikum yan garin nan ku zo wani bako da ya sauka. Ai ni ne dan damu. Kin yi shiru kina ta sauri shi wai ne haka ga wata tsohuwar jakarki kamar zaki kai nika. To jama'a sunana Jarumi Abdul Nas. Mun zo muku da sababbin channel din wanda za ku dinga samun nishaɗi da waƙoƙi da kuma fina-finan barkwanci. Ina muku albishir da cewa lalle ku je ku kuma na subscribing Almuru TV da kuma Chakwaikiya Hausa TV. Inda za ku samu sabbin comedies na a kurkura Chakwaikiya Hausa TV tare da Almuru TV. Dala ku je ku yi subscribing. Ba faɗa ba ne kawai je Ku shiga ku danna mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawan sanarwa. Mun gode Allah ya saka da alkhairi.